Yau Hajiya Jidda ta saki wani zazzafan bidiyo akan matan da suke neman saki a wajen mazajensu da sun ɗanyi rikici da su buɗe bakinsu kawai sai su ce su sake su. Haka zalika da su ma mazan da an ɗanyi rigima tsakaninsu da matarsu sai su ce za su sake ta. Hajiya Jidda ta yi wannan jawabi ne domin ta kawo wato maslaha da kuma fuskantar juna tsakanin ma'aurata. Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon nata daga farko har ƙarshe domin ku ji irin abubuwan da ta zo da su wanda zai taimaka wajen gyara auren da ake wato a yanzu irin hatsari da take faruwa. Ku kalli wannan bidiyon daga baya kuma za mu yi sharhi akan abin da ta faɗa. Kina ɗaya daga cikin matan da an yi rikici da miji ko miji ya ɓata miki rai ko wani abu ya faru zaki fara rikici kice ke zaki kwashe kayan ki ringa threatening din shi kina ce mishi zaki kwashe kayan ki gidan ku zaki koma zaki bar mishi ƴaƴa ko zaki kwashe ƴaƴan ki tafi. Ko kana ɗaya daga cikin namijin da mata da kun yi faɗa da mata zaka fara zan sake ki wallahi zan sake ki in baki hankali ba. Abin da nake so mu gane shine shi wannan threat ba abin da yake gyara sai ne ya bata wallahi bata aure ne. Ko karamin yaro ne ka gani kullum kana ga kokarin kana ce mishi zan bige ka yau kai mishi gobe kai mishi jibi ya gaba ka bige shi ba zai gane cewa ƙarya kake yi. An ce action speaks louder than words. Idan zaka saki mata ka kowa ya san cewa zaka je ne kai ba sai ka riga zan sake ki ba. Idan za ki kwashe kayan ki tafi ko za ki yaji ba sai kin ringa zan tafi ba. Kowa ya san salin alin za ka kwashe kayan ka tafi ba sai ka ringa kaman kana roƙo ne a hana ka. So abin da nake so mu gane shine baya taimako, yana sa tsana, yana sa resentment, yana ƙara lalata aure. Abin da nake so mu gane shine abin da muke tunanin zai kawo mana idan ka samu abin da kake nema yau ka samu gobe ce ba za ka samu ba. Ba kowa ke son kullum a ta gwada mishi abu ba. Wata rana ma zai ce to ka yi mana ko kuma to ki ta yi mana sai ni wai. Ko kuma ta ce maka to wai ni ka sake ni mana na gaji da trend din nan. Yana faruwa muna gani kai ma din in ka saba yi zaka iya cewa akwai lokacin da ya taɓa faruwa da kai. So duk abin da ka cika trend ne mutum kana ce mishi zan yi kaza in baka zo kai ba yana zuwa ya fita kai. Ba wai na ce bane a rinka sakin mata ba wai na ce bane ko ki rinka kwasan ki rinka kwashi kayan ki kina tafiya ba sai ba wani a'a. Maimakon a rinka yin trend din nan maimakon a rinka tura mutum ana ƙara resentment ba aure. Ya kamata kawai a zauna sai a fahimci juna. Ko a zauna a yi magana ko a kira waliyi ya dan sasanta abu. Ba wai magana kawai yau kullum ka ringa cewa zan tafi ke ki ce zan tafi shi kuma yana ce miki zan sake ki ba. Gaskiya yana bata aure. Yana ƙara aggravating situation din abun baya da daɗi. Da Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gyara. Mu koyi zama mu yi magana da juna ta fahimtar juna ba cikin faɗa ba cikin bala'i ba. Ana zama akwai mutanen da za su ce maka an zauna an yi magana amma a faɗa ake karewa. To irin magana da ake nufi ana magana da za a zauna a yi ta cikin natsuwa cikin kwanciyar hankali in ɗaya ya fara magana ɗayan kai ya harzuka. Ko da yake wannan koya zan faɗe shi ba zai iya canza tunanin mutane ba. Kawai abin da nake so shine kawai mu gane cewa da wannan trust da muke zan sake ki zan tafi gidanmu gara a zauna a yi magana a sasanta abu da a ringa tura trust everywhere. Na gode. To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo na Hajiya Jidda kamar yadda muka saba faɗa a kullum babu shakka Hajiya Jidda ta saba wajen wato irin wannan nasiha da kuma faɗakarwa ga al'umma. Babu shakka faɗakarwar tana da matuƙar amfani kuma babu shakka a yanzu haka Allah ne kaɗai ya san irin ladan da Hajiya Jidda take samu wajen wannan faɗakarwa. Akwai abubuwa da dama waɗanda Hajiya Jidda take ɗauko da kai domin wayar da kan al'umma wanda yawancin al'umma wasu ba su san wato abubuwa amma da zarar ta bidiyo ta faɗa sai ka ji saƙon ya isa kunnuwan al'umma kuma sun fuskanci kuskuren su gyara. Sau tari za ka samu idan yana kuskure bai san kuskuren da ba kuma har da Allah ya sani ba kuma babu wanda ke iya gyara. To irin waɗannan tunatarwa suna da amfani sosai. Yanzu misali ta wannan shekara ta wato a yau a ƙasar Hausa za ka samu budurwa da saurayi suna tsananin soyayya amma kuma da zarar wato an ɗaura aure na 'yan watanni sai ka samu cewar auren bai jima ba da gaba a tsakaninsu. Shin me yake jawo irin waɗannan matsatsalo? Gabaki ɗaya ba wani abu ne ke jawo irin wannan matsala ba illa rashin haƙuri da ba a yi da juna. Za ka samu a mace suna
haƙurinki. A'a, duk ran da bai kawo ba, wata macen ba wai duka aka tara ta zama ɗaya ba. Wata sai ka ga ta tashi hankalinta tana mai maganganun da bai kamata ba. Kuma Allah ne ya san iya wahalar da ya domin ya nemo ya kawo ɗin amma bai samu ba. Dama Bahaushe ya ce ba kullum ake kwana a gado ba. Wata ran za ka samu, wata ran kuma ba za ka samu ba. Yau in an ci mai daɗi wala Allah gobe ba mai daɗi za a ci ba. To irin yadda rayuwa take tafiya kenan, dole sai ana haƙuri da juna. Dole ki sani cewa Allah da yake bayarwa yau da gobe da jibi wata ran zai iya kawo cewar mutum ya fita bai samu ba. Dole mata ku ne waɗanda za ku rinka kwantarwa da mazajen ku hankali. Bai kamata ya fita bai samu ba, ki zo ki ɗaga masa hankali. Idan ma wani abu misali yake miki ko ya samu ɗin ba zai bayar bane ba, ki bi shi falallami. Dukkan wani rai in dai har kana kyautata masa ko da zalunci yake, wallahi Allah a hankali zai gane cewar abin da yake miki baya kyauta kuma ya dawo ya zo ya rinka kyautata miki. Dukkan wani abu da ake neman masala a kansa ba a bar ta rigima ta zafi. Masala ana samun ta da ruwan sanyi. Da haka idan mijin ki ya rike kada ki sake ki cewa sake. Dukkan macen da ta tuba mijin da shika ya sake ta, tabbas ki sani cewa mala'ikun Allah ne da shi da ke. Domin tambayar mace ta sake ba karamin zunubi bane ba. Da haka zuwa ina Allah ka zauna da matar ka sannan ka kyautata mata, ka sani cewa dole ne kuma Allah ubangiji yana da kuma wani abu da ya wallahi shine ƙarin buɗin samun ka. Duk namijin da zaka ga yana kokari yana yalwata gidansa a cikin daɗi, to wallahi zaka ga yana samu. Amma muddin zaka ce kai ba za ka saki ba saboda ba za a samu ba gobe bai zama ne a ce irin wannan abubuwa, to za ka yi ta zama a cikin